an shiga har cikin wannan gidan tare da kashe matar gidan da sauran mutanen gidan akalla su bakwai tare da jefa wani yaro jariri a cikin rijiya. Rahotanni a wannan rana ta ranar Asabar 17 ga watan 1 na shekarar 2026 sun bayyana yadda wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka je har wannan gida da ke unguwar Caranci Dorayi a karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano tare da sanya tsani suka tsallaka cikin gidan suka samu matar gidan da kashe ta da sauran yaranta daya. Da rahotanni suka bayyana cewa akalla su shida ne, wasu rahotanni suka bayyana cewar su bakwai ne, har da ma jariri guda ɗaya da aka ɗauke shi tare da jefa shi cikin rijiya. Da rahotanni suka tabbatar da faruwar hakan zuwa yanzu, kamar yadda idan ku yake gane muku al'amarin da ya ɗauki hankalin al'umma da sa su cikin kaduwa da damuwa a wannan yanki. Da tuni jami'an tsaron 'yan sanda suka isa wannan unguwa zuwa wannan gida domin faɗaɗa bincike da kuma ƙoƙarin lalubo yadda al'amarin ya faru har ta kai ga kashe waɗannan mutane. Ku biyo mu don jin irin abin da ka iya biyo baya kan wannan al'amari. Sunana Fahad Kabir Mai Tata. Rahotanni masu tada hankalin ɗan adam da ke hutawa daga unguwar Ɗaurai da ke ƙwarya jihar Kano a Najeriya na cewa wasu ɓata gari sun shiga cikin wani gida na wani bawan Allah Bashir Haruna inda suka hallaka matarsa da 'ya'yansa guda bakwai a harin da suka kai a yanzu ga a garin Kano. Sun hallaka matarsa Fatima Abubakar da 'ya'yansa bakwai har da jariri wanda suka tullashi cikin rijiya, bancin hallaka 'yan uwansa guda 6. An hallaka 'yarsa babba wato Maimuna Haruna tare da 'yarshi ta biyu wato Aisha Haruna da ɗan shi na 3 Bashir Haruna da ɗan shi na 4 wanda aka fi sani da Faruku Haruna da sauran jariri da sauran 'yan uwansa wanda